Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, kai tsaye daga Global Community for Human Rights Network. A ƙoƙarinsu na karɓo al'umma haƙƙinsu, wannan ƙungiya mai suna Global Community for Human Rights Network ƙarƙashin jagorancin Ambassador Karibiya Hayalawan Kabara sun kaddamar da project ɗinsa a unguwar Sheka Gabas layin Alhaji Awwal Mai Lima, inda suka samar musu da bohol haɗe da tanki a wannan unguwa ta Sheka Gabas domin sauƙaƙa musu wahalhalun ruwa da ake a wannan unguwa. Yanzu haka muna tare da shugaban wannan kungiya ta Global Community for Human Rights Network, Ambassador Karibiya Hayalawan Kabara, inda zai mana ƙarin bayani akan wannan project nasu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda al'umma suka sani, jihar Kano muna da matsaloli na rashin ruwa da ake yi. Da haka alhamdulillah akwai wani ɗaya daga cikin ma'aikacin mai suna Usman Abdulrahman da ya nemi cewa ya kamata a kai wannan project namu unguwarsu, domin matan aure suna samun matsala da yara wajen neman ruwa na amfani yau da kullum. Da haka dai Allah ta'ala ya kaddara bisa jagoranci shi Usman Abdulrahman da gudunmawarsa mai yawa da ya bayan, da kuma ɗaya daga cikin yaransa Awwal Adam, da kuma mu 'yan ƙungiyar Global Community muka haɗa kuɗi don gabatar da wannan project, kuma alhamdulillah mun kammala. Yanzu kawai lokaci muke jira domin buɗe wannan project na Global Community for Human Rights. Mata da maza kwanzarta don samun haƙƙi cikin rahusa.